Assalamu alaikum jama'a. Barka mu sosai na makuwa fatan alkhairi. Yau za ku ga sarki Yarbawa ba zai yi dariya ba. Saudi Arabia an bude, Dubai an bude, Oman an bude, Qatar an bude, Dubai an bude Switzerland, an bude wannan gari yana da suna Denmark. Amma Nigeria an kara kulle. Nigeria ba coronavirus, ana kulle. Nigeria akwai coronavirus. An samu maganin si a garin Kaduna. Malam Nasiru Derufai da yin coronavirus ba ya warke ba, bai mutu ba. To Nigeria tana da maganin coronavirus, a bude mu sai a ji a kira doctor da ya ba mu wa Malam Nasiru Derufai magani ya warke mu ma sai a ba mu warke, amma ana ta kulle mu. Muna ta yin mutuwa da yunwa, amma har yanzu ba ba mu koda gero ba ba mu shinkafa ba ba mu garin kwaki muna yin sewur ko muna yin bude baki da si ba. Sekani ga Allah, gaskiya Najeriya ana yi mana mugunta. Haba wannan sako ya tafiya je kunne Malam Nasiru Derufai da wane mutumin Buhari. Ana ta mutuwa na gazi wallahi na yi magana na gazi. Na kira China da na kira Jetili saboda idan na kira si sai je ausi sai kawai ya taho da kansu ya siguna a gaba na sai mun ai su ma China su riga da sun bude, su da suka fara yin cuta din sun bude, amma kai Najeriya ba za ki bude ba. Fi sabilillahi, in ka tura kudi sai ya dade dai Najeriya bai je bank ya cire ba, amma koina Dubai suna sire kudi, Oman suna sire kudi, Saudi suna sire kudi, Qatar suna sire kudi, koina na sire kudi, amma kai Najeriya ba za ka sire kudi ka yi amfani da kudi ba. Fi sabilillahi, ka gaji ka gaya muwa Buhari ya bude, wallahi ya bude, za ka mutu in bai kai bude. Yunwa ne zai kese ka, an sai ka yi zaman gida, yunwa na ba za ka bude mu ba. Yau bare ka yi dariya ba, a bude mu, mun gazi da zema.